08035696912 Young B. Ga zaɓin Allah jarumi namijin zaki kusar aiki yunkura sama dai maiki na gwamnan Sokoto Ahmadu Aliyu jagoran kirki yaho da gidan bango ga Mustapha dan Shehu dan takarar kansilar mu wanda zai mana adalci a jam'iyyar mu ta APC tsintsiya mu ce canji APC APC APC. Honorable Mustapha dan Shehu zabi namu kansila shine da yardar ilahu mai iko lawa da gidan bambawa ta zamto taka al'ummar wurin sana maka fatan alkhairi gaba ɗaya komai in zan soma zan sanya wanda ka bayarwa shi yayyo taurari yayi wata don su ya haskawa kuma shi yayyo zaki a cikin daji yayyo giwa domin darajar manzon ka Allah ka sanai dacewa kwarai. Honorable Mustapha dan Shehu zabi namu kansila shine da yardar ilahu mai iko lawa da gidan bambawa ta zamto taka al'ummar wurin sana maka fatan alkhairi gaba ɗaya Ku sami ni tamburin gwani na jagoran kirki a mai halin kirki jinjina nake bana raki mu gaida mazan fama Mustapha mu ga zaben Allah kogin alkhairi rayuwar sa san ba ta da illa mu ce dan malumma dan gidan mutunci mai kiba ku dakanta na ce masu amshi in tambayi ku domin na sauraren ka yau bi man mun shirya laho da gidan bango mata da maza na kaunar shi ai ba sai da ta makarshe sun yaba halaye na shi sannan fannin kyauta na ji kowa na zancen shi lailatul qadari kenan in ka ga nai aika na ce yana girmama manya yana girmama manya ai ya san girman na gaban shi fanni na karatu fa shi karshen zance ne alƙalami karshen boko mai ilimin addini ne ya san wasali ya san aya daman ni na san shi dai ina son na ji zance na ku kuma ka samu shi ne amintacce namu laho da gidan bango ku hito laho da gidan bango ku fito laho da gidan bango ku hito laho da gidan bango ku fito sai Mustapha dan Shehu jarumi laho da gidan bango ku fito sai Mustapha dan Shehu jarumi laho da gidan bango ku fito jagoran kirki laho da gidan bango ku fito yunkura mu je sama dai maiki laho da gidan bango ku fito jarumi ka ba su mamaki laho da gidan bango ku fito gamji baka da raki laho da gidan bango ku fito gaishe ka mu je sarkin aiki laho da gidan bango ku fito kai ne zaɓin mu ba shakka laho da gidan bango ku fito mun aminta mu kan mun mika laho da gidan bango ku fito domin kyawun halayenka laho da gidan bango ku fito mun faɗa kwarai ba tamkarka laho da gidan bango ku fito jagora Allah biya sheka laho da gidan bango ku fito manoma kowa na murna laho da gidan bango ku fito ɗalibai kowa na murna laho da gidan bango ku fito
barta har na mata handin over sanadi na dawo gata nan kuma na rairo masoya na kuyi haƙuri so da kauna ce ba wai ba ku ce mini dan shehu gwarzo namu dan shehu na Hassana Gamzaki dan shehu baban Nusaiba dan shehu baban Fatima dan shehu baban Khairi dan shehu baban Amira dan shehu sarkin kyauta ne dan shehu yayi garin alkhairi dan shehu shi ba yayi magori dan yayi shehu maka kyauta yayi kari dan shehu jinjina nake gunka dan shehu yumbi ne dai naka dan shehu ka rika ni da hannunka dan shehu kai min kyauta taka dan shehu zaɓin Allah mu kai ne zaɓi namu na talakawa